Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Kafin mu fara wannan bidiyon ka daure kai subscribe wannan channel din idan baka yi ba, sannan kuma idan ka yi member ne na wannan channel din ka yi subscribe, ka danna mana like domin mutane da yawa su gani, sannan kuma kai sharing domin mutane da yawa su amfana da wannan bidiyon. Wannan channel din mun kasance muna kawo videos akan yadda zaka samu kuɗi da internet da shawarwari akan kasuwanci, yadda zaka ci gaba da kasuwancinka ta hanyar internet, sannan da barbaru na kasuwanci, sannan kuma daga matasa da ɗalibai wanda suka gama makaranta suke so su fara sana'a ba su da jari, duk muna kawo hanyoyi akan yadda zaka fara sana'u wanda baka da jari. Kamar yau ma wannan topic din bidiyon namu shine yadda sana'o'i guda biyu wanda zaka fara ko da baka da jari, sannan kuma ka samu kuɗi akalla kudin da bai gaza 100 ba a wata. Insha Allah ku biyo mu cikin wannan bidiyon, zan yi bayani sannan kuma da hanyoyin da zaka bi kai wannan kasuwanci. Kamar yadda zaka gani a wannan title din bidiyon na an ce yadda zaka samu kuɗi, to ni zai ce ni ban da jari. Wannan shine uzurin da mutane suke kawowa idan an ce baka da sana'a, sai ce ban da jari ko kuma me zan yi. Waɗannan abubuwan su ne suke ciwon mutane tuwo a ƙwarya, kamar a ce baka san me za ka yi ba. Wani yana da jari amma bai san me zai ba, wani kuma bai da jari bai san me zai ba, kuma wani bai da jari amma ya san me zai yi. To insha Allah a cikin bidiyon nan za mu tattauna waɗannan abubuwan guda uku. Na farko, wace sana'a ce na ce zan kawo ko kuma zan yi bayani a kai wanda za ka iya yi sannan kuma ka samu kuɗin da bai gaza 100 ba a wata. Wannan idan muka yi duba a kasuwanci, ka'idar kasuwanci shine, ko kuma duk abin da za ka kawo idan kana so ka ci riba shine ka kawo abubuwan da mutane suke bukata, ka kawo abubuwan da mutane suke so, abubuwan da ya zama musu wajibi na rayuwa kuma suna son shi, suna bukata. To wannan shine idan aka kawo wannan, to kaga dole mutane da yawa za su siya. Wani zai ce to menene kamar abinci ko wani abu? A'a, abinci zaka ga kamar mutane da yawa suna siyarwa. Na tabbata a unguwar ku ko a ina ne ana siyar da abinci da yawa, to ba nan bane ba. Menene mutane suke bukata a rayuwa sannan kuma suke so? Za mu ce wutan nefa. Kaga yanzu dole kana bukatar wutan nefa a rayuwarka, sannan kuma kana so, duba da yanayin da zamani ya zo, kana bukatar internet, kana bukatar wa'insu abubuwa da wayarka, kana bukatar cajin waya, kana bukatar haske, kana bukatar wa'insu abubuwa da dama, wanda kuma nefa babu nefa, babu standard nefa da za a ce 24 hours. Sai dai mene, sai dai kuma a ce sai dai a ce inji, shi wanda shi kuma wannan yayi tsada, man fetur yayi tsada, wanda hakan zai sa mutane da yawa ba sa iya ɗauka, ba sa iya su yi biya wannan abu. To sai ka kawo musu mafita akan wannan. Menene mafitar? Ita ce za ka saka musu solar, shine solar energy, wanda za ka saka wa mutum da kuɗinsa, za ka yi mai daidai ita domin ka samu. Wani zai ce to ni ban iya saka solar ba. Na san baka iya saka solar ba. Abu ɗaya ne ya jawo hankali na har na ce bari na yi bidiyo akan wannan abun solar. Mutane da yawa zaka ga suna ɗaukan saka abun sola kamar wani abu ne, kayan gabas, abu ne mai yawa sosai, sai ka kashe kuɗi da yawa, wanda kuma ba haka bane ba. Na je na samu mutanen nan masu yi, na je kasuwa gurin masu saka solar nan, na gani yadda kayan nasu suke. Ya danganta da bukatunka. Mutum zai iya sakawa a ɗakinsa shi kadai, ko kuma iya gidansa shi kadai, ya ga haske kawai, ya samu fanka guda ɗaya ya saka, sannan kuma sai cajin waya guda 2 zuwa 3. duka kuɗin da zai kashe bai zai fi 70,000 ba ko 60,000, wanda idan za ka yi haka mutane da yawa suna buƙatar wannan. Ko mutane da yawa wanda ba su je kasuwa ba suna tunanin sai sun kashe 300,000 saboda an faɗa musu, ba san daidai da bukatunsu bane ba. To za ka ce ban da kuɗi ko kuma ban san yadda ake saka ba, ya zan yi haka? Shine wannan bidiyon. Abu na farko za mu fara yin magance, kamar yadda na ce, wanda bai san me yake, wanda bai da jari sannan kuma bai san me zai yi ba. To ka kai wannan shine na farko. Idan kana cikin wannan bangare, shi wannan ita ce shawara ta farko ko kuma sana'a ta farko wanda za ka iya yi. Za ka je kasuwa gurin masu yadda kayan sola, suna da masu saka solar su. Gaba ɗaya wannan construction inda na faɗa maka, haɗa solar nan da za a yi gaba ɗaya, ba za ka ba wa mutumin wanda zai saka, ba za ka ba shi 10,000 ba. Ka sai kayan gaba ɗaya naira 65,000 ko kuma naira 60,000. Ka gaba ɗaya ta san maka akan naira 70,000 ko 75,000. Za ka iya zuwa ka samu mutum kai mai bayani, za a saka maka kaza, za a saka maka kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, amma za ka ba da naira 100,000. Zai ba da naira 100,000. To kaga za ka je ka siyo kayan, za ka je ka karɓo kayan, daman shago already kun riga kun daidaita da su akan cewa za ka ringa karɓa kayan su. To ka karɓi kaya, an je an saka wa mutum, ka biya mai sakawa, ka samu ribar naira 25,000. To kaga idan kana yi a hankali wannan, za ka samu jarinka wanda kai ma za ka fara yi haka. Duk abin nan da nake faɗa ku tabbata na gwada ne, ba wai ina faɗa ne da ka ba, to na gwada ne kuma na san hakan zai yi.
to wani zai ce ya za a yi na samu mutanen da za su saka min wanda zan saka wa aikin nan, shine za ka yi amfani da social media gurin samun mutane da dama wanda suke bukata abin ka suna social media, suna Facebook, suna Instagram, suna YouTube ko da yaushe. To ta za ka yi amfani da dama, za ka yi amfani da social media gurin paid ad, za ka biya Facebook ko Instagram su maka talla, nan ka samu mutanen da za su saka maka tallan nan. Ba wani abu za ka kashe ba, bai fi ka samu naira 5,000 ka kashe ba, ko kuma naira 7,000, kuma za ka samu mutane da dama wanda za su yi maka magana akan suna so, wayansu kuma za su tambaye ka ne daga baya za su yi maka. To akalla idan ka kashe naira 10,000 na tabbata ka iya samun mutum 2 ko 3 wanda za ka samu kai wannan aikin. Kaga a farko ka samu sana'a, sannan kuma ka samu jarin da za ka ci gaba da shi. Kaga mun gama bangaren mutum na farko kenan. Sai kuma na biyu, wanda yake da kuɗi bai san me zai yi ba, wanda yake da jari amma bai san me zai yi ba. To kai ma za ka yi amfani da wannan hanyar ce domin ka gani menene yake ci. Za ka iya gwada wannan abun sola in na farko kenan, ko kuma ka je ka nemo abin da mutane suke bukata a gurinka. Me suke bukata, me ake bukata, sai ka je ka gwada kawowa. Sannan ko kuma ka yi amfani da hanyar social media kai ma ka ringa siyar da kayanka. Za ka iya gwada wannan. Dalilin da yasa nake magana akan abun sola nan saboda shine kusan kowa yake bukata. Ina bukata, kana bukata, wani yana bukata. Sannan kuma koyaushe idan ka sauƙaƙa abun ya zama na cewa yanda kowa zai iya afford, ma'ana yanda kowa zai iya biya, to hakan zai sa mutum da yawa su samu, sannan kuma zai sa ka siyar da abunka da wuri. Wani zai ce to ban san ina zan je na sai solar ba, ban san ina zan je na sai kayan solar ba, ban san ina zan je na samu mutane masu siyar da solar ba. Wannan ba ko kuma wanda zaka saka ma solar, daman na faɗa hanya ce ɗaya zaka amfani da ita ce social media gurin yi. To a cikin channel ɗin nan insha Allah zan koyar da yadda zaka nemo waɗannan mutanen, amma ba a bidiyon nan ba. Idan kuna so na kawo bidiyo na biyu na wannan shine na farko. Idan ana so a kawo bidiyo na biyu akan yadda zaka yi wannan sana'a ta solar sannan kuma ka samu kuɗi akai, shine to ina bukata wannan bidiyon ya kai like guda 100. Idan har ya kai like guda 100 insha Allah zan kawo kamfani ko kuma shago wanda suke bayar da kayansa akan farashin sari, inda zaka samu komai akan sauki sannan ka ci riba. Sannan kuma za a haɗa ka da wanda zai ringa saka maka solar ka, ko kuma wanda zai ringa saka maka solar, wanda zai ringa saka wa mutane, wanda zai maka aikin ka ringa biya shi. Sannan kuma zan koyar da yadda zaka nemo waɗannan mutanen. Ka gaba ɗaya abin da ake bukata shine ka koya, duk an gama maka aikin. Amma ba zan kawo wannan ba har sai an kawo wannan bidiyon like 100, shine wannan ne zai nuna cewa mutane suna buƙatar wannan abin da ake. Amma idan ba a like nan zai nuna cewa kamar ba a buƙatar abubuwan da ake yi. Don ne muka zo ƙarshen wannan bidiyon, amma kafin mu gama kai sharing wannan bidiyon, sannan kuma idan baka yi subscribe ba ka danna